gida gida Ra'ayin Jafar ga sabuwar bugu yan kun shirya. gida Tuta kori zununa ga kan ba sa hanya. gida Kar jagora ce abana da kyakkyawar niyya. Gida. Ranar gwamna kaji sallamar alkairi gida Kano sai abba. a jami'a ta NNPP mai farin jini Ramadanan gwamna kaji sallamar alkairi gida Kano sai abba a jami'a ta NNPP mai farin jini Wahidin ka har sarki ka taimaka mana rabbana. Duka al'amuran mu Allah ka sa su yi wa albarka. gida Kara salati Allah dubu ga nabiyina. Ahali da sahabbai sanya da su suna kaunar ka. gida Ramadanan gwamna Abba Kabir kai masa gwamna. Ko Kano ta huta mu samu lakabi da salama. Gida Ramadanan gwamna kaji sallamar alkairi gida Kano sai abba a jami'a ta NNPP mai farin jini Sallamar alkhairi ce shin ina kana wanda go. gida Ina mata da matasa ku zo mu dau zobo. gida Kiran na yi mana kyau babu masu yi mana kwambo. gida Kano da abba ake yi Kano garin adabu. gida Gari na masoya annabu na da babban jigo. Gida Ramadanan gwamna kaji sallamar alkairi gida Kano sai abba a jami'a ta NNPP mai farin jini Ramadanan gwamna ne ga farin cikin al'umma. gida Abba Kabir Yusuf yan Kano mu sami salama. gida Mun san dai jinka a daga ta sai an kama. gida Ranar dai abba alkalima suna ta alama. gida Gari ya waye abba Kabir zai zama gwamna mai farin gida. Ramadanan gwamna kaji sallamar alkairi gida Kano sai abba a jami'a ta NNPP mai farin jini Yayin Jafar ta ce abu da sabon shafi. gida Abba amana ce tafiyar ta ba ma haufi. gida Yayin Jafar kin sha ta barakin wuta safi. gida Amanar kwankwasa ce ma dubu uban masarufi. gida Nan kan tsarin al'umma suna son barka a gida. Ramadanan gwamna kaji sallamar alkairi gida Kano sai abba a jami'a ta NNPP mai farin jini Kyawun fata ne 'yan Kano muke maka abba. gida Zaman ka da jagora mun aminta ba ta baba. gida Mun san dan Musa bai zama da duk mai ruba. gida Kaso 99 za mu zaɓi malam abba. gida Kanawa mun shirya daga maza zuwa mata kuri'a gida. Ramadanan gwamna kaji sallamar alkairi gida Kano sai abba a jami'a ta NNPP mai farin Daga jini gabas har yamma ko da arewa sun ce abba. gida Mun gaji mun kosa don mu kora masu kuba. gida Masu siyar da Kano gudunmawa suka ta musiba. gida Ba sa jin kunyar gaban gidan kasi masa lamba. gida Inda abba ya zo za a rusa wannan tsarin mai gida. Ramadanan gwamna kaji sallamar alkairi gida Kano sai abba a jami'a ta NNPP mai farin jini Yau abba Kabir Yusuf da kuma da suna kan hanya. gida Idan Allah ya yarda suna da kyawun niyya. gida Auna irin takunsu daban da masu hamayya. gida Zaɓe an shirya zan yi shi ba tarayya. gida Abba muke fata ga dubutunsa don mu ga alkhairi gida. Ramadanan gwamna kaji sallamar alkairi gida Kano sai abba a jami'a ta NNPP mai farin jini Abba yana kishi ilimin zai gyaro shi. gida Yara su yi karatu a daina yayin fashi. gida Yan mata da matasa su je su kakkaro shi. gida Kun san da ilimi ba abin da yake gaban shi. gida Domin da ilimi a ga arziki da wadata a gida. Ramadanan gwamna kaji sallamar alkairi gida Kano sai abba a jami'a ta NNPP mai farin jini Harkar noma kiwo lafiya muna fatanta. gida Da mata har da kananan yara a inganta. gida Komai za a yi ai sai da lafiya ku fahimta. gida Har gyara na muhalli cikin Kano da wajenta. gida Idan dai abba ya zo zai wa al'umma hidima kusa da gida. Ramadanan gwamna kaji sallamar alkairi gida Kano sai abba a jami'a ta NNPP mai farin jini Tsaro insha Allah Kano muna da bukata. gida Domin sai da tsaro zaman lafiya ya wadata. gida Baki su shigo kasuwannin mu su yi tsafta. gida Wannan alkhairin shi
yi muke hari ku fahimta. Gida gida Ba maganar zagi ko kwacin ku yi mu gani a ƙasa gida gida. Ramadanan gwamna ka ji sallamar alkai. Gida gida Kano sai abba a jam'iyya ta NNPP mai farin jini. Malamai kuma mun muku godiya. Kano sai abba gida gida. Sarakunan mu iyaye babu tankiya. Kano sai abba gida gida. Ma'aikata kuma Allahu ya biya. Kano sai abba gida gida. Jami'ai na tsaro ku nuna juriya. Kano sai abba gida Dan gida. kasuwa na ce barka da safiya. Kano sai abba Na gida sa gida. ka daidaita sau masu Ka ji juriya. sallamar alkai. Gida Sannan gida da teloli na kira gaba daya. Kano sai abba Kai ina yan tifa za na sa ka ji da ku. sallamar alkai. Gida Kira gida mahauta kuma dole sai da ku. Kano sai abba Ina masu kayan gwari muna ka shiri ji da ku. sallamar alkai. Gida gida Masu gyara makanikai muna yi da ku. Kano sai abba Yan kasuwa ta waya ta biyar mu ka sai ji da ku. sallamar alkai. Gida gida Jani na gandu ne ya kai da ku. Kano sai abba a jam'iyya ta NNPP mai farin Da jini. gaisuwa dubuti gwamna da godiya. Kano sai abba a jam'iyya ta NNPP mai farin Kwamar jini. muna gaishe ka ba hayaniya. Kano sai abba a jam'iyya ta NNPP mai Ina farin jini. shugaban jam'iyya mai ɗawainiya. Kano sai abba a jam'iyya ta NNPP mai farin Umar jini. Haruna doguwa kaji gaskiya. Kano sai abba a jam'iyya ta NNPP mai farin jini. NNPP ce gaba daya. Kano sai abba a jam'iyya ta NNPP mai farin Didi jini. kamfen ni sai na saka da kai. Kano sai abba a jam'iyya ta NNPP mai farin Alima jini. koɗa na abba nasara da kai. Kano sai abba a jam'iyya ta NNPP mai farin Abbas jini. sani Abbas ga gaisuwar mu. Kano sai abba a jam'iyya ta NNPP mai farin Alhaji jini. Nura Hussein president da kai. Kano sai abba a jam'iyya ta NNPP mai farin jini. Alima daki tafiyar mu sai da kai. Kano sai abba a jam'iyya ta NNPP mai farin jini. Barista MB Shehu na fage. Kano sai abba a jam'iyya ta NNPP mai farin Tukur jini. Muhammad fage mun saka da kai. Kano sai abba a jam'iyya ta NNPP mai farin Gaisuwa ga jini. ogan boye masu Ka ji sallamar kokari. alkai. Gida gida Ogan boye na ce a ƙara hakuri. Kano sai abba Tijjani gaura gode. ka ji sallamar alkai. Gida gida Tijjani tije mai nutsuwa da hakuri. Kano sai abba Baba wali ni sai na ka saka ji da kai. sallamar alkai. Gida gida Usman Abubakar kibiyar da kai. Kano sai abba Hajiya Halima uba dalli da ka ji godiya. sallamar alkai. Halima uba dalli kin nuna juriya. Kano sai abba Hajiya Zuwaira ta rauni. ka ji sallamar alkai. Gida Dan gida dan bibi Umar Lida da godiya. Kano sai abba Hajiya Amina HOD na ka ji sadake. sallamar alkai. Gida Hajiya gida Atuna ta ya kasai gaisuwa. Kano sai abba Jamila girma na yi miki ka ji sallamar jinjina. alkai. Mun Gida yaba gida da aiki na hidima da wainiya. Kano sai abba Ina Aisha dan yaro. ka ji sallamar alkai. Gida gida Sadiya lilin fage ma ina take. Kano sai abba In kyautar rodi shin ke ma ina ka ji kike. sallamar alkai. Gida gida Zainab nan zubal ina kika Kano tsaya. sai abba Safiya uwar marayu kwacin ka ji keke. sallamar alkai. Gida gida Hadumai gun a'i muna ta godiya.